Assalamu alaikum al'umma, za na fara batun mu ga 'yan uwa. Na fara batun mu ga 'yan uwa, faɗakarwa zan yi ga 'yan uwa, da nasiha zan yi ga 'yan uwa. Ko mami za ka yi ɗan uwa, karkayo zalunci ɗan uwa, karkayo ha'inci ɗan uwa. Kai domin Allah ɗan uwa, duniya labari ɗan uwa. Indan yau kai ne ɗan uwa, wata ran ba kai ba ɗan uwa. Sai mu dinga zumunci 'yan uwa, hasada ba kyawu 'yan uwa. Daure ka bi Allah ɗan uwa, lahira ka ci riba ɗan uwa. Allah sami itace 'yan uwa, ni ne mai waƙar 'yan uwa. Ilahin naku 'yan uwa, ɗan garin Katsinan nan 'yan uwa. Ka ɗau wani banza ɗan uwa, kowa ka gani nan duniyar da irin baiwar shi 'yan uwa. Ilimi daga Allah 'yan uwa, arziki daga Allah 'yan uwa, ɗaukaka daga Allah 'yan uwa, zuciya mai kyawu 'yan uwa, ta fi sa'a ci riba 'yan uwa, har ma kai sa'a ɗan uwa. In za ka faɗa to ɗan uwa, ka faɗo alkairi ɗan uwa, kushe ba kyawu ɗan uwa, da hali na ɓarawo ɗan uwa, komai daga Allah 'yan uwa, duniya da masoya ta fi daɗi. Assalamu alaikum al'umma, za na fara batun mu ga 'yan uwa.